to fa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau din nan fa wani matashi ya kace Ladani Zubairu Kashim a anguwar Hotoro da ke jihar Kano a cikin masallaci, daidai lokacin da shi Ladani ya gama kiran sallah na farko na asuba, ya zauna yana jiran lokacin kira na biyu yayi sannan ya kira. Kawai sai wannan matashin ya shiga masallaci da makami a hannun shi, sannan ya danna shi ya mai yankan rago. To ashe bai sani ba shi matashi ta zo, saboda kuwa yana gama kisansa matasan anguwan suka haɗu suka kama shi, sannan da suka shaje shi sai suka samu akwai leda, ya bulla abu a leda. Suna buɗe ledan kawai sai suka samu ya shiro makogoron wannan Ladani ya sa a ledan. Hakan ne yasa suka tabbatar da cewa shine yayi wannan kisan. Kawai nan da nan suka fara dukansa har suka kace shi shima. Kamar da gani wannan hoton lokacin da ake bayan an gama janaiza ne aka dawo na shi wannan Ladani kenan, sannan sai yan jarida suka samu labari suka zo, sannan suka ɗau wannan abin da ya faru gaba ɗaya. Kar ku manta ku ci gaba da bibiyan mu domin samun update akai-akai kuma cikin lokaci. Allah samu dashi.